Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da shiga sabuwar shekara ta 2026. Muna fata Allah ya haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan sabuwar shekara. Dukan wani abun ki, Allah kuwa ya mana katangan karfe da shi, da mu da ku masu kallon mu da sauraron mu baki ɗaya. Sunana Hamza Dauda Adamu daga GCMS Africa TV da Radio. A yau muna ɗauke da bitar muhimman abubuwa da suka faru a shekarar da muka yi bankwana da ita, wato ta 2025. Da farko za mu fara da bitar rahoton abubuwa da suka faru waɗanda duniya ba za ta taɓa manta da su ba, kama daga taron G20, rikice-rikicen siyasa, rikicin ƙasar Palestine da dai sauran muhimman abubuwa da suka gabata a shekarar da muka yi bankwana da ita, wanda wakiliyarmu Maryam Aliyu Muhammad za ta bamu cikakkun rahoto. A yayin da muke bankwana da shekarar 2025, shekarar za ta tafi ta bar mana tabo da wasu abubuwa da suka fi girgiza zukatan al'umma.